Anti me yasa mu mijina? Me yasa me yake damu shi? Yau ni ce mai Imran bai gane ni ba. Yana tambayawa ce ni. Na shiga uku wallahi. Ya yi losing memory. Ya manta komai da ya faru da shi a rayuwarsa. Yanzu likita babu wani abu da za a iya na samo masa maganin da zai iya tuna abubuwan baya? Abu biyu ne kadai zai iya faruwa. Ko a ɗauke shi a kai shi can ƙasar waje ko kuma a ci gaba da tuna masa abubuwan da suka faru da shi a baya a cikin rayuwarsa. Babu buƙatar sai ya gaya mu yadda aka yi maka samu rabuwar kanmu tunda already na riga na sani. Mu nawa ne a cikin wannan tsarin? Mu uku ne fa, daga kai sai ni sai Zara. Ai dama harsashen da muka yi na cewa ko kuma in ce furta kalmar da ta yi na cewa ta haƙura da wannan abin da san cewa za mu fuskanci matsala kuma ga ta da muna fuskantar ta. Zai dawo daidai. Ƙoƙari za ki ringa tuna masa jiya. Hello Hairana? Ina kika je ne? Iyayenki sun zo suna ta tambayoyi marasa amfani. Yarinyar nan fa ta kira waya. To maza ka je ka ɗebi 'yan sanda guda biyu ku je ku kama ta. Hello? Wayar da ka ba mu bibiye ta yanzu haka mun gano gun da take. A gane nan zuwa. What? Kada ko mun takalma na. Maza. Ba domin mutuwa ba mu raye da juna. Ka ce kana son ka faɗa min wani abu. Ba yana da nani kin ce kina son ki ga min wani abu. Ok to ka fara faɗa ina jin ka. Ki fara ga mun dai nake. Kai za ka fara faɗa. Na faɗa ba da a dama ina son na ce da ke Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai bukata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da izinillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri, tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24, saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasar Benin, sai saman Benin. A kiyaye, mun gode sosai.